sarauta balle kyawun sura amma ta yi karanci. Kowa da ra'ayinsa aka nima da ra'ayina, dukkanin ra'ayina ke ce masoyiyata. Soyayya ruwan zuma ce, wani sa'in ruwan guba ce, amma ni na lasa na ji ruwan zuma ce. Komai da lokacinsa, muddin ka samu dama sai kai sauri ka dama domin kada ta kubce. Ni dai masoyiyata ta zarce duka mata, kuma ta sace zuciyata, tilas na yo yabanta, na san ban laifi ba. Haka kowa ya furta kauna, burinsa dai a karba. In aka ce an ƙi ka, tilas ka samu rauni. So